kuma baka mun gori. Yau ma yabo zan yi mun liɗifiya fari, da yi baitukan sa haukan kowane tsari. Sai da Amina kan ta muke sururi, ya Rabbana to ka kaki dubin salati. Kun shugaba da miki mula asarati, har dukkanin ahalin sasa asaiti. Kuma ba rufe ba a ciki har sahabati, sun so ma'aikin mu dole na sa su baiti. Har tabi'i na sa asaiti, har shehu tijjani shehu abul abbasi, da mujaddadi ko in ce kai ringanasi. Har shehu barhama ko kwance in yasi, da bulbutu shi mai kau da duwan suwasi. Hadasi da jangulo mai rumfan hadisi, ya sayyada sayyida Amina, bakon ne ya kakar sinana. Umman dukan wata umma uwa a gona, kuma maganin damuwa da bakin ciki na soki har fiye ma da kaina. Wallahi na ne sai da Amina, na bi kibin da ba dawowa Amina. Na gaida ke aya umman min Amina, baiti gare ki ya zama tilaza guna. Ya sayyada na masali da barna, ke ce ta farkon da ba ta biyin kinana. Me matsayin ƙurin kusai da Amina, kin haifi shugaba da silari bada, kuma na ji har da shi ma cikin shada. Da shi ya akwai shi domin kwaina da tsada, daga ran bugun mukami sai shi mu shaida. Shi na fike kira da habibi mu shaida, ya hau mukaman da ba mai iya sanin shi, domin ko har rabbuna motsi cikin shi. Ku koma wa malamai ta mu je mu ji san shi, mu ji mana da bar ma'aikin mu kare kishi. Me sun mane da na fata dallahi san shi, ku koma mu kare gasha da mahaifiyar shi. Ya sayyada babu babirin yirinki, mun asali martabar ki da salsalarki. Kakar Hassan Hussein ki zauna binki, surukar Khadijatul Kubra dole sanki. Kowa da kowan ya fita arziki.